Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne dai naku Shagir Girma wanda kuka sani comedian a matsayina na shugaban kungiya ta celebrity. Assalamu alaikum, sunana Wasila Zango, ɗaya daga cikin mawaƙiyar kamfanin nan Vice Chairman. Ina tallata muku wannan kamfanin. Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Dan Mama, Vice daga cikin wannan kungiya ta Shagir Girma Kano Musical and the Celebrity. Muna tallata muku wannan shahararren kungiya wacce kam Najeriya, social media, harkar internet. Dukka muna aiki a cikin wannan kungiya. Assalamu alaikum masoyin, muna muku fatan alkhairi, sannan muna tallata muku tashar mu, zamu dinga nishadantar da ku, faɗakantar da ku, muna muku kuma tallan wani series din da zamu sakewa mai suna Dan Gwamna. Alaikum, sunana Salu Dahiru, ina tallata wannan kamfani namu mai albarka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Mujahid Yusuf, member a cikin kungiyar Shagir Girma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Aliyu Garba Awwal, member ɗaya daga cikin kungiyar Shagir Girma Kano. Assalamu alaikum, sunana Dahir Lawan M Small, kuma ni mawaki ne a cikin kungiyar Shagir Girma Kano Musician and Celebrity. Ina mana fatan alkhairi. Assalamu alaikum, sunana Khadija, jaruma ce a masana'antar Kannywood. Za ku iya samun tallukanmu, shirye-shiryenmu da sauran ayyukanmu a YouTube ɗin mai suna Shagir Girma Hausa TV. Sai kun zo, mu ne muku fatan alkhairi mata da abokan arziki.